to ka san in ka samu matsalar kai kuma wanda ya kawo maka agaji komai agajin da ya kawo maka in dai bai maka cuta bai maka illa sai ka yi godiya. Kasashen da suke kama mu akwai wanda suke ba masu jawon mu foro, muna ko bukatan foron nan dole mu musu godiya. Kamar waɗanne ƙasashe suka fi ba ku taimako? Duka mu kamar ka ɗauki Amerika tana ba mu sojawan mu foro, in ka ɗauki Jamus tana ba mu foro, in ka ɗauki Belgium tana ba mu foro, in ka ɗauki Italiya tana ba mu foro, tana ba mu sojawan mu foro, in ka ɗauki Canada, wannan ƙasashen biyar duka suna ba mu foro. Akwai wanda suke kama mu ta hanyar ba mu kayan aiki, akwai wanda hamma suke zauwa suke yaƙi tare da mu kuma ana kashe su. Kaga Amerika, soja Amerika 4 suka rasu, sojan Faransa nan ma suka rasu, kuma a Mali musamman suke ta rasuwa. To sai mu musu godiya, suna daidai gwargwadon abin da suka yi niyyar yi. Lalle a yanda muka san da abin da su suke iya su yi, in suka yi niyya su kama mu yadda haka sai su yi shi. Amma baka ce ma mutum baka gode mishi ba saboda bai baka duk abin da yake iya ko abin da kake so gare shi. Ni kallon da nake ma alaƙa mu da wa'annan mutane masu kama mu. To suna munfa da Niger, Nigeria, Mali da sauransu, ko wani abin da ya kamata ko akwai wani korafi? To kasan kowa yana iya kan kokarin shi, abin kuma wani bi ya yi tasiri wani bi kuma tasirin nashi bai isa ba. Excellency, a kwanakin nan ban sani ba in tashi-tashin hankali da yunkurin juyin mulkin da aka yi a su Mali, su Guinea, su Sudan da sauransu yana da tasiri da wannan tashin hankalin da muke magana. Kana jin me yake janyo dawowar yunkurin annan ma Nijar kwana biyu kafin ka hau kan karagar mulki an yi yunkuri? Shin wannan yunkurin ma na kan tukuna nan me ra'ayinka game da shi tukuna? Ka san akwai mutanen da har yanzu su ba su yarda ba da demokrasiyya a nan Nijar din? A nan Nijar, tunda kwana biyu kafin hau karagar mulki ka lura kai ma da kanka da akwai wanda suka yunkuri su hana ni hau mulki. Alhali ko yau shekara a yau wata kusan takwas. Ranka da gaba da wannan abin ba sani kai ne aka so aiwa juyin mulki ko wanda zai fita ne Muhammadu Yusuf ne? Wanda zai hita yi shi ya riga ya kare ko an mishi juyin mulki shi asarar tashi kuma da abun da zai kasance ba ɗaya ba ne. Ni ina kallon abun a matsayin juyin mulkin da aka so a mini kafin ma in hau mulki. Alhali ko ba a san juyin siyasa ne ko na soja ne? To na soji ma bai rabuwa da siyasa, ka san wannan al'amarin watakila, amma ala kulli halin ta wannan abun yana bayan mu ne. Wata na bakwai ina mulki kuma yan Nijar sun fara gane kowa nike kuma ko mecece niyata. To sauran kasashen da ake wannan abu yake faru? In ka dubura a Gine alal misali, juyin mulki aka yi saboda wanda yake mulki shi ma ya juyin mulki. Gani nike babu wata mafita a Gine in ba irin wannan juyin mulki, saboda mutumin da aka zaɓa in ma mun yarda an ce zaɓen shi ne aka yi don ainihi ya yi shekara 10 doka ta tilasta shi ya bar mulki, amma ya yi zama da ƙarfin makaman da ya mallaka kuma ya yi kashe-kashe mutane. Wannan kenan babu mamaki a ga an mishi juyin mulki shi ne. Ni haka nake kallon al'amari. Ni kuma duk wanda ya yi amfani da ƙarfi ya zamna baya da kowace shari'a, in aka mishi juyin mulki daban ne da gwamnati wanda zaɓaɓɓe ne. Mali matsalar ta'addanci da gudanar da iko wanda bai dace ba su suka sanadiyar juyin mulki. Amma abin da muka so da soji sun ɗauki mulki saboda sun ga ya zan wajibi ne su ɗauki mulki, ko ya kamata su tsaye da lokacin na cewa a gudanar da zaɓe domin a samu mutanen da al'umma ta zaɓa
su ci gaba da iko a cikin tabarkin demokrasiyya. Saɓani da wannan kagan sun so su ma su tsaya a nan, wato ba za su bar mulki ba, kenan sun ɓace mulki kuma za su rike shi da ƙarfi. Sudan dama da aka juya mulki, waɗanda aka kada ba su saka ba, waɗanda suka zo ba su rike gaba ɗaya ba, sun raba shi biyu, sun yi zaman gambiza. Kenan abin nasu bai yi tasiri ba, har yau ana cikin wannan matsala.